ka san me yasa yanzu ba zan kashe ka ba? Saboda yana so ka sanarwa Stephen Roberts cewa akwai wani mai neman sai kashe shi. Ina so ka san cewa sata, fashi, kashe mutane, cutar da matan mutane san ba shi ne mazantaka ba. Ka ce musu su fuskance ni gaba da gaba mu gurza da su. Lalle ka sani cewa an soma yaƙi kenan. Ka faɗa musu gwara su nemi hanyar tserewa. Ba sa su tsira ba. Mai yiwa Stephen Roberts ya gada sai kala-kala, amma na san bai taɓa yin arba da damisan da ya yi. Shekara 2 yana tare da yunwa, yau kuma ya samu abincinsa. Za mu ga ta yaya abincin nasa zai tsere masa. Karfe 5 gobe zan zo har yankinku, kuma tabbas sai na kashe ka, kuma ko ka zo ko baka zo ba. Saboda haka yanzu ka je ka faɗa wasu Stephen Roberts, kuma za su tambaye ka waye shi wannan wanda zai zo yankinmu da masarautarmu ya kakkashe mana mutane, ya mana barazana da mutuwa. Kana ji? Ka ce musu ko